amma ni Khadija yar fara sun ji nake tunanina ya tsaya tun da na danki da rana, abota ce kike da ni ko soyayya, amma ni Khadija yar fara sun ki nake. Tunanina ya tsaya tun da na danki da rana, abota ce kike da ni ko soyayya, amma ni Khadija yar fara sun ki nake. Ko da so a zuciya yana yin zafi, to wani sa'in a zuciya ke daɗi. Kyawun rijiya Khadija ai mata murfi, zan so da ni da ke hace mai taɗi. In shiga raina sha zaman kyawatar mata, ke ce gimbiya da ke rike masarauta. Tunanina ya tsaya tun da na ganki da rana, abota ce kike da ni ko soyayya, amma ni Khadija yar fara sun ki nake. Ƙaunar rikita sa zuciya take ta yin zumuɗi, kome ke ka biɗa zan yi in zai sake nishaɗi. Amana take zan rike habar so ki ji daɗi, da kin zo gusa yi ba na kan zama mai kauɗi. Tunanina ya tsaya tun da na ganki da rana, abota ce kike da ni ko soyayya, amma ni Khadija yar fara sun ki nake. Da kalaman ki kunnuwa suka yi sabawa, burin zuciya da ke ta yau zonawa, tafiya ta kini take ta yin burgewa, hakan kar ya sa wa'yansu su ɓacewa. In na rasa ki za a kasa gane kaina, ba na so da ni da ke miyo ban kwana. Kan wasa ke na gira da irgata, mai suna zana baki duka gata, kina zuciyata da haka babu wanda za ya sani ban kwana. Tunanina ya tsaya tun da na ganki da rana, abota ce kike da ni ko soyayya, amma ni Khadija yar fara sun ki nake. Kyakkyawa Khadija yar fara sun kuwa, kin iya zance sanyar gidan daksa, ba wayo idan da so na yau duba ma, an ce ni da ke zaman akwai sakewa, hassada ga mai rabo take ki haƙuri.